Kana neman blok na siminti mai ƙarfi, mai ɗorewa, kuma mai inganci? Dattawa Block Industry ita ce amintacciyar masana'antar da ke samar da blok na siminti masu inganci. Sunana dai Abdulrauf Elder. Amma mafi yawa kwastomomi da muke mu'amala da su sun fi sani na da Dattawa Block. Block ne kuma muna yin block akwai 9 inches akwai 6 inches. Domin gina gida, shago, ofis da kowace irin gini. Dattawa Block Industry muna buga blok mai girman inci 6 da blok mai girman inci 9. Muna tabbatar da inganci, ƙarfi da nagarta. Dattawa Block Industry za ku iya samun mu a mazauninmu da ke roundabout mai clean kusa da Wiki Oils Bauchi. Dattawa Block Industry. Domin yin oda ko neman ƙarin bayani a kira lambar wayar mu kamar haka: 070 5702 5008 ko 081 00 40 6676. Sai kun zo. Bulak dai kan har wajen gari yana fita daga nan gidan bulak ɗin. Ba inda ba kai ba. Wuyanta dai ka saya ne. Muna maraba da mai sayan 1, 2, 10, 1000 har adadin abin da ya. Sai kamfani sun zo da su yi aiki irin estate haka. Wasu sukan zo su sayi bulak da yake in estate zai zo to ba maganan mutum ɗaya ko biyu. Ya kwa aiki a gari wanda kayansa ya zama ya cancanta to da shi aiki ne.